tarbiyantar da ƴaƴanmu yara dole ne Allah ya kawo su zamanin kallo zamanin game zamanin waya dole ku yi musu idan kika ce ke gidanki ke malama ce ba za a yi kallo ba to yaran ki za su tafi gidan makota idan kika ce ke ba za ki ba wa ƴaƴanki waya hannu ba to za a ba su a boye suna ha'inta ki ba ki sani ba in kika ce yaran ki ba za su yi game ba to ƴaƴan makota za su ja su kuma da game din dabarar da ake yi saita wa yaran ki zaki lokaci na karatu da na kallo da na game duk su san wannan yaranki da lokacin kwanciya yayi zaki ce to lokacin bacci yayi a tashi a kwanta shikenan lokacin sallah yayi a tashi ayi sallah shikenan komai ya zama suna gani tattare da ke idan kallo ake tunda tibin